abokina Allah ya sa mu tsinci miliyan 10 na rantse da Allah. Kai da an magana ya kace a tsinci miliyan 10. Sai dan cin amana fa zaka gani wallahi cin amana. An gaya ma su masu kuɗin mahaukata ne siyar da kuɗi. Ai an wuce wannan lokacin. To ya karanci aka tsinci 100 a layin. Ni kuma miliyan 10 nake so na tsinta. Ba fa na son rainin wayo da Allah. To shi kenan. Dan tarcin amana ita zan maka wannan. Dunwa nake yi sosai. Yasa nake ce maka Allah ya sa mu tsinci miliyan 10 kana wani wannan. Kace me zaka ci? Cin amana. Amana? Wallahi amana ta zaka ci. Wallahi na ci amana. Wallahi na ci amana ta zaka ci. Allah mu ni ne fa. Muna tsintan Dan rabe fa ni ne dan rabe. wallahi muna tsintan miliyan 10 ina da amana. Dama dun baya faɗa mu. Ba ka da mutunci. Wallahi sai na ci amana. Wallahi dama dun baya faɗa mu. Wallahi sai na ci amanar ka. Yaya. Yaya kuma da abokinka. Wai wannan saboda ya raina mun wayo. Wai in muka zanci miliyan 10 wai cin amana ta dai. Wallahi sai na ci amanar ka muka tsinci miliyan 10. Tsakanin ku kuma yana za ji ku haka? Wannan kwaki ba ku bane, da Allah ku bari mu da menene haka? Ba na ga miki ma ki daina shiga harka ta bore gida ko Kawai ba ce wannan maganar mu ce tsakanin ni da shi. Bari mana wallahi na ci Ko amanar. Allah ya shirya ku ya. Wallahi na ci Ni dan rabe ni zaka Wallahi na ci amanar. ni dan rabe ni zaka ci amana. Sai na ci amanar.